Jamilu to kayan fresh maji da dan koyan bana ya riga ya karaso da abokin ba wato Hafsa Hafsa daga kanan daga cikin kudi ba kenan Batun alƙawarin mini da ke nanata, kin san rayuwar mini da ke zan alkinta. Idan har da rasa hakiki sai makabarta, zan zama bitimi wanda za a sanya dokin kara. Waɗanda ka soke su shigo filin da kaga su ma ƙara matsawa suke yi. Mutum ɗaya maka bari ya ɗauka bidiyo banda ku muna ja mana yara su shiga ciki. Allah jama'a ku tafa musu. Jama'a na ce a tafa musu. Ta